Tele Production. Yawa Turawa mu gaida yar Turawa. Ka ce aiki ya biyo ta kan Turawa, ka ga jikan mangwafan biro mai magana ba. Iyayenki masu kuɗi ke talaka sun baki kina fama da fifin labari na. Yawa Taka ticali masoyan mu suna ta kira na, sun ka cika wata yar wahala nan a ta kwafsa. ai kawai a bar mu da ita, dama idan ruwa ya tsami sai a kula da kyau. Taka ticali kin zo kina da famar ragi, garin mu babu wanda ya sanki, yar baka mai kirar tanki. Kin zo kina da ƙaryan turancin da ba naki bane ba a mun gani. Ya za a yi turanci ba daidai ba, a ce ba za mu ci tare su ba. Wai ka ji English is an international language. Get out! Stop it! Kaji yar ciya mara kunya, cikin gidan ku ba tarbiya. Ke ma turancin bai muke rana batun da iya bata canja zani ba ana gani. To dama in ba kai ba turancin ai na kan titi ne, da ba na fim din labari na ba ma sai da ka ji ana